Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son bayar da aron ɗan wasa Vitor Roque a kaka. Matashin ɗan wasan na Brazil ya taka leda minti 300 kacal tun lokacin da ya koma Barcelona a watan Janairu akan euro miliyan 30 daga ƙungiyar ta Brazil Atlético Paranaense. Vitor Roque mai shekara 19 ya zira ƙwallaye biyu ne kawai a wasanni 13 da ya buga wa Barcelona. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Real Betis suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai Roque ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona duk da rashin buga wasa da yake yi akai-akai, kuma yana so ya nuna wa kocin ƙungiyar ta Barcelona ƙwazonsa domin ya samu gurbin shiga cikin tawagar ta Barcelona. To alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya tsaf wajen sauraron tayin da za a yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar na Brazil Gabriel Jesus. Haka kuma Gonas na fatan ɗan wasan na tsakiyar Italiya Jorginho mai shekara 32 zai yi watsi da zawarcin da Juventus suke mai da Lazio da kuma Napoli domin ya tsawaita zamansa a kungiyar. Ita ma Brighton na son ɗaukar ɗan wasa Kylian daga Ipswich Town idan kocin Roberto Di Zerbi ya bar kungiyar a ƙarshen kakar wasanni. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Chelsea da Ingila Conor Gallagher ɗan shekara 24 tare da ɗan wasan mai kai hari na Feyenoord da Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23 a wannan kakar. Yayin da kuma suke son dan wasan bayan Bournemouth da Ingila Leon Kelly mai shekara 25. Watakila a tilasta wa Everton sayar da golan Ingila Jadon Pickford mai shekara 30 idan tattaunawar da suke yi da wanda suke yi da kamfanin sabin da ke son ya mallaki kungiyar. Anan ma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Bayern Munich da Newcastle United na cikin kungiyoyin da ke zartar dan wasan tsakiyar Everton da Belgium Amadu Onana ɗan shekara 22. Ita ma Manchester United na shirin ci gaba da kasancewa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag a kakar wasa da ke tafi saboda ba ta da wani zaɓi, kuma idan ta koyar ɗan ƙasar na Netherlands to sai ta kashe makudan kudade kafin ɗauko wani kocin da zai maye gurbinsa. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Portugal Bruno Fernandes mai shekara 29 ya ce makomarsa a Old Trafford ta dogara ne akan ko kungiyar tana son ya ci gaba da taka leda ko kuma ya bar kungiyar a kaka. Newcastle United ba za ta ba da kai wajen sayar da dan wasan tsakiyar Brazil ba Bruno Gomes mai shekara 26 kan kuɗi kasa da fam miliyan 100 ko rabuwa da dan wasan mai kai hari na Sweden Alexander Isaac dan shekara 24. Newcastle din dai na son ɗaukar mai tsaron bayan Fulham da Ingila Tosin darabioyo mai shekara 26. Darabioyo wanda AC Milan da Manchester United da Liverpool suke zawarcinsa ya faɗa Fulham cewa ba zai sa hannu a wani sabon kwantiragi ba idan kwantiragin da yake karkashinsa ya zo ƙarshe a kaka. Borussia Dortmund na tunanin dawo da tsohon kocin ta Johan Cruyff a shekarar 2025 bayan da kocin na Liverpool zai bar Anfield a ƙarshen kakar wasa ta bana. West Ham na fatan ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Ghana Mohamed Kudus ɗan shekara 23 da ɗan wasan tsakiya na Brazil Lucas Paqueta mai shekara 26 tare da ɗan wasan tsakiyar Mexico Edson Alvarez mai shekara 26 za su nemi zuwa wasu ƙungiyoyin a kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta gabatar da ƙudurin sayan mai tsaron bayan Brazil Thiago Silva bayan da ɗan wasan mai shekara 39 ya san da cewa zai bar Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na zartin ɗan wasan tsakiyar Hull City na Ingila Jacob Graves mai shekara 23 da kuma ɗan wasan tsakiyar Blackburn Rovers. Juventus da AC Milan sun dakatar da zartin da suke wa Joshua Zirkzee saboda fargabar cewa ɗan wasan na Bologna da Netherlands mai shekara 22 ya fi son ya koma taka leda a Arsenal a wannan kaka. Ɗan wasan bayan Barcelona da Uruguay Ronald Araujo mai shekara 25 na shawara kan sanya hannu akan wani sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Spaniya, yayin da Manchester United da Bayern Munich ke zartinsa.